jarumin kudura sama da ƙasa dubayinka, tauraron Allah sama da neman ka ƙasa na birarrinka. Allah na so bayi na so, kowa yana ƙaunar ka ya Muhammadu Rasulullah. Annabawa na hari suna nasi, annabawa na ɗoki suna nasi. Allah yana annabi na wani, mala'iku suna nasi ne, su kuma tabararru yan jagaliya su mu kenan muna wallahi manzon mu kuma kowa na annabi. Allah naka ne, manzanni naka ne, annabawan naka ne, mala'iku naka ne, marasa gata irin mu kuma naka ne. Kai annabin kintsatsu sannan annabin watsatsu, annabin sharyayyu, annabin yan iska iri na. Shi ne ga ta ai iri na ma iwatek ta shafa'ati li ahlil kaba'ir, ceto na yana nan da tabararru masu shegen yawan laifi. Shafa'ati li ahlil kaba'ir, ceto na ga masu manya-manyan laifi. Ba ni bane, ni ne. Ga annabi mai tausayi ne, tausayinsa ya fi tausayin uwa ga ɗa. Ga iya rarrashi ya fi ga uba, ya fi uba rarrashi ga ɗan da yake cikin bala'i. Ga taimako ya fi basarake mai imani akan marayu. Ga iya magana, wajen jerin lafazi ba a jera ta min shi da kowa. Ga daɗin sauti da ya danna kowa, ko ranar gwada isa sautin annabi ne idan da na annabi Dawudu. Mafi daɗin lafazi da baya fushi. Ga haƙuri, ga majerantan kalmomi, ga nutsuwa, ga shi baya gura-gura, ga daɗin magana baya shaƙewa, ga murya fiƙaƙƙiya ba shi da ina, ga daɗin kallo, sunfiyayyen kallo ne da shi, ga daɗin lafazi ko raɗa kake ma baya janyewa, ga sanyin jiki in ya riƙe ka kamar ba ƙashi a jikin, ga ƙamshin jiki guminsa ake ɗiba sai i zama wani turare da babu kamata sa. Wankakke gogagge, ka zo da kwalli ɗan abu, wankakke nishaɗaɗɗe, shayayye wajen Ubangiji, da yankan cibiyar ka zo. Ko da an ki tsaftar ka a tsaftace ka zo, dan kai nazifin ne mai tsafta, munazzab da ka tsarkake mu, zakiyun ne kai tatacce ne, wanda Allah i wanke ka fiye da gogaggiyar zuciya. Ga ka da girma da kyau a tsaye da kan diri da kan siffa da kamala. Ummu Ma'abad ta kallon Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ɗan samari me kake nema? Ice mata, muna neman abinci ko abin sha. Ta ce, babu komai, ina ma awaki na nan da na baka abin sha, amma duk sun tafi kiwo. Allah sai ka lisse na Abubakar, sai ga alamar lalle yana buƙatar abin da zai sha. Ba komai, ice mata, sai ta ce masa, sai gajiyayyar akuyar da ta kasa tafiya, yunwa ta haɗa ta hana ta iya fita, ta manne jikinta garraf ika ba yadda za ta iya zuwa. Ce annabi ya ce, tana ina? Ce ka ganta can. Tinki akuya sai numfashi take, sai huci take, saboda ga yunwa, tsabar yunwa ma ba za ta bata ta ci ba.